amma zakarin shi baya aiki, ko ga wance ya mace amma ba ta da sha'awa ba ta iya kaza ba, Allah a yaye mata, Allah ka yaye mata. Sadaka ne, biyayyar iyaye, tawassuli da ayyuka na gari, tawassuli da addu'o'in bayan Allah salihai na gari, yin qurabat ne, gudanar da sadakoki, neman kusanci ga Allah, sai a zage a wajen yin haka. Ƙarshen dare din nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Allah na sakkowa da kanshi daga sama ainihin zuwa sama ta ɗaya, wato saman duniya, yana cewa wa zai bauta mini in karbi ibada shi, wa zai roƙe ni in biya mai bukata, sai a ce ki miƙe ki ta du'a'i daidai wannan lokaci, karfe 2 dare, karfe 3, karfe 4, karfe 5, karatun alqur'ani, zikiri, salati, ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah. Wannan gaskiya saboda Allah shine babban magani game da ainihin wannan matsala, domin haka Allah ya yi mai irin wannan zai zama ba ta jin daɗi, ko ɗa namiji ya sadu da ita, ko ya yi duk abin da zai mata ita ba ta jin canji a jikinta. To haka Allah ya ta, ko kuma su duk irin yadda za a yi wasa da azzakarin shi, mata su tare su wasa da azzakarin shi, ko mace azzakarin shi ba za ta tashi ba. To haka Allah ya shi al'ajizul jinsi. To wannan kam sai dai a je wurin likitoci in suna da magani, in ba su da maganin fa sai a tattara a koma wa Allah. Amma ba'aful jinsi, amma kashi na uku shine rauni na jinsi, wato ba haka Allah ya shi ba, da can lafiyar shi kalau, yana da nagartar gaba, lafiyar shi kalau, yana iya saduwa da mace ba matsala, daga baya sai a biyar girgije mishi sai ya zama rago, fa ilajihi, to ga maganin shi. Awwalan, na farko, tahduru kilo asla nahal naki, yace sai a samu ainihin kilo guda na zuma, tataccen zuma, ba wanda yake haɗe da wannan ainihin wato kakin shi ko kuma diddigan shi, a tataccen zuma sai a samu kilo guda. Wani atai jiran ghiza'i malikatin na albaladi, sannan sai kuma a samo kaki, gyararren kaki na zuma, shine wannan ainihin wato in aka tace zuma za ka ga kuma an samu wannan ainihin wato tako-tako da ke gidan zuma din. To akwai gyara da suke mishi, in aka gyara shi sai ka ji suna kiran shi kaki. To sai a samu ainihin gyararren shi kuma sai a samu giram 200, sai a cikurkuɗa su, a cuɗa su. Ga shi a ƙasa sai ya ce wa yufaddalu an yakuna kharijan min al-khaliya mubashara, an fi so shi wannan kaki wanda aka fito da shi yanzu nan daga wurin tace zuma, sai a samu kakin da yanzu nan aka ainihin wato matse shi aka fito da shi. wa zalika li'annahu la yunfazu illa musallajan, abin da yasa ko saboda shi a ɗabi'ar yadda kakin yake, mu ne muka ɗauki harkar zuma a yanzu abu ne mai mara muhimmanci, amma a ƙasashen duniyar larabawa da turawa sun ɗauka da muhimmanci. in aka fito da irin wannan kaki ana fito da shi a firiji suke sa shi. sai malam ya ce to an fi so daga fito da shi din nan yana da ɗumi shi sai a ɗauka sai a je a haɗa shi da wancan tataccen zuma sai a haɗa maganin da shi. ya ce ba don kun ba, domin dama ba a aje shi sai a cikin firiji. wata ƙillu ƙimatu yin ghiza'iyya yawman ba'da yawmin, to in aka aje shi a cikin firiji din nan darajar shi da irin sinadaran da ke cikin shi waɗanda suke taimakawa su zama ainihin wato abinci ne magani, to raguwa yake kullum raguwa yake, hatta ya fi da ha tamaman har a waye gari duk abin da ake nema na sinadaran albarkar da ake nema kuma ya lalace. sai malam ya ce wa huwa daraja, to shi ma matakai ne. ina son ka fahimci maganar nan da kyau. na ɗaya aka ce sai a samo kilo guda na zuma, tataccen zuma, sai kuma a samo kiram 200 na ainihin wato wannan kaki. na ka samo shi sai ainihin a cuɗa su. sai malam ya ce maka shi wannan ainihin kakin da za a samu ya zama in so samu ne daga gama aikin shi a yanzu, ba wai sai ya daɗe a firiji ba, domin zaman shi a firiji kullum darajar shi raguwa take. to yana nan har a yayi gari in ya daɗe a firiji din duk irin sinadaran da ake nema a cikin shi waɗanda da izinin Allah su za su taimaka bukata ta biya sun ƙare, sai idan an yi amfani da shi bukata ba ta biya ba. to don haka in so samu ne a yi sha yanzu magani yanzu. ina fata an gane wannan. sai malam ya ce to shi wannan irin kaki da ake cirewa da aini daga jikin zuma yana da darajoji, martaba ne gargadon yadda a ce misali atamfa, ka dai san yadda atamfa take. naka ce atamfa ingilishi ce da holland ta fi ainihin super print, haka ne ko? to haka shi ma kakin nan in na ƙasa kaza ne ya fi daraja, in na gari kaza ne ya fi daraja,
sai malam ya ce al'awwal na farko alghiza'ul jabali wa huwa a'laha qimatan wannan alghiza'ul jabal ya fi kowanne ainihin kima an gane wannan da kyau ko sai ce wa yujadu fi ba'd manatiq al-yaman wa saudiya ana samun shi a wasu yankin kasashen yaman da saudiya الثاني نبي الغذاء المصري سيكما الغذاء المصري وهو بعده مباشرة شيكي بيدا ينشن كيف أو وجن درجة الثالث نأكو الغذاء التركي سيكما الغذاء التركي شيكي بيدا ينشن نبي كنا في الرابع نهدو الغذاء المستورد wanda ake zuwa da shi daga kasashen turawa wa huwa aqalluha shine mafi karancin daraja domin wannan ainihin yana dadewa kafin a iso da shi to waɗannan abubuwan duk da aka faɗa wasu abubuwa ne na musamman a ƙashin gaskiya na cewa bahaushe kaki ne don ya gane abin da ake nufi amma bayan an tace din akwai aiki da suke mishi su waɗanda suka ƙware game da harkar zuma din a nan ƙasar ni na san wani supermarket ɗaya da ake siyar da irin wannan a ainihin can abin nan Wuse area Wuse 2 a can Abuja na san inda suke sayar da shi a wani supermarket ne na wasu mutane ƙwarori mutanen ƙasar Lebanon to suna sai da irin shi a wannan katon ainihin wato abin nan a wannan katon supermarket don ka je ka samu za ka je ka samu ga a turki ga wannan aljabali ga kaza kowanne ga shi nan a cikin ganganin shi ko a cikin kwalba za a ce maka naira 100 kaza ko naira 1000 kaza gwargwadon yawan shi gwargwadon darajar shi gwargwadon shi to sai dai shi ma din ne ga nan kasar yana zama mana almustawrad kenan domin kawo musu ake daga waje kuma in aka zo zaka ga an zuzuba shi a cikin manyan fridge ne gashi nan to dade wannan a cikin fridge shine malam yace yana rage mishi karfin sinadari to sai dai da yake mutane ne waɗanda 'yan kasuwa ne na duniya kamar kamfani ne na duniya yake da wannan ainihin supermarket din za ka je ka samu kusan kullum bayan kwana biyu ana kawo sabo wanda da zara an gama aikin su za su yi kokarin su shigo da shi nan kasar ba tare da ɓata lokaci ne yawa ba Allah madaukakin sarki ya shirye da mu to abu na farko kenan ana magana dangane da maganin wanda yake da raunin gaba daga baya larura ta same shi الثاني نبي مالم يتي تقرأ عليه الفاتحة وسورة الشرح والمعوذات مالم يتي سيكا كرنت أينه الفاتحة وسورة الشرح وكما المعوذات أجتني إتو النزمة كاتيدي زمن كاتيدي ونن كاتشاكو داسو أقواني سيكا كارا باكين كسيكا كرنت فاتحة كرنت ألم نشرها كرنت قلهوة كرنت فلكي كرنت ناسي سيني أبن باك كرنت الثالث أبناء سيتي يأكل المريض كل يوم ملء ثلاث ملائكة على الريق كل سيكتي وشيوا نمر لاتيا يأتي كلي أكو يشاء على الريق كافي وعينه كريا بسم كذا أنت كشاما جني على الريق وكشاش أكن ياونك يد ياونك يكدفاتي in ka tashi yawunka bai cuɗanyi da koko ko ti ko wani abinci ba to bayan kaya alala kai sallah bakin ka sarai to sai ka fara ɗiban cokali uku babban cokali sai ka ainihin sha wa mil'a ko sannan kuma wa mil'aqatin qabla al-ghada'i sannan kuma in yazo ainihin zai fara wato cin abinci har yau na safe din wannan kaga da safe aka ce kaya alwala kayi sallah kana idan ya sai ka sha cokali uku to yanzu ne ya karfe 8 ne karfe 9 ne sanda za ka yi breakfast kuma karin kumallonka ka aje abin karin kumallo a gaba sai kuma ka sha cokali ainihin guda wa ukhra qabla al-isha'i bisa'a sannan kuma qabla al-asha'i bisa'a ɗayan cokalin kuma sai ka sake sha kafin abincin dare da kamar sa'a guda a ce kana cin abincin dare karfe 8 na dare to kamar karfe 7 na dare sai ainihin ka sha ma'ana yanzu a yini za ka umarce shi ya sha cokali 5 kenan cokali 3 da safe da zaran ya yi sallah cokali 1 ya aje abincin buɗe baki abincin karin kumallo zai karin kumallo sai ya sha cokali 1 cokali 1 kuma da daddare kafin ya ci abincin dare sai ya sha sai ka ce mishi ya rinka shan shi haka har zuwa san da zai kare rabi'an na hudu yastamirru ala zalika shahran aw shahrayn malam yace sai ka umarce shi ya ci gaba da amfani da wannan magani yana sha haka tsawon wata guda ko tsawon wata biyu hasba darajatu ba'si